Jama'a! Jarumi Adam A. Zango ya bar Kannywood. Kuma ba abin da muka isa ni a kai. Hakika. Saboda me? Saboda me? Ya naga dukkan tsorata. Ba me maka masa? Ai abin da nake so mu sani kenan. To ya abin ya faru? Masana'antar ce babu tarbiyya yanzu. Wace hujja ka dogara da ita? Wannan masana'antar tana buƙatar a ce akwai respect. Kuma respect ba wai sai dan kamfanin ka ne zai baka respect. Dan wanda yake karkashin ka idan kai shugaba ne kana da yara 10 ina da yara 10 to ya kamata dukkan su rika ba mu girma ni da kai a maimakon a kai iya naka kawai su kai za su ba girma ba ruwansu da kowa yara na kawai ni kada za su ba girma ba ruwansu da kowa to ba haka ake a masana'antar ba kawai suna min kallon yaro daukakar da Allah ya bani ya girme ni ya fi karfi na ko kuma ce yayi girman da mutane suna ganin cewa ba za su bi ni ba Bakin ciki ne ifito mun rara. Barka da yan bakin ciki